'yan nepa ne mun zo ka ba mu kuɗi. Masu shaguna ina mai caji na, mai waya kai ma, mai batir kai ma, mai fawa bank ma, sai kun biya mu kuɗi. 'Yan kasuwa mai tafiya kan kafa, inda haske ya gita ku ba mu kuɗi. Nan suka yi wata kuna ba na ɗau ma alƙawari ba mu je dan yanzu mu je kawai biyo ni kamar zare. Kai wazo ya aka yi ne? To kai ya kake ganin zami da tukwanen nan ga tukwane ga akuya ga tsani? Ha ba sai ka ce ba fitacce ba. Kawai yanzu mai mashin za mu tare kana ji in muka tare mai mashin kawai mu je mu kwasa sauran kayayyakin mai kasuwar kwari sai ka ce ha ba kai ka sani sai ka ce kawai mu je kawai mu je to mu je. Yawwa salamu alaikum a fito ko mu yanke yan nefa. Kayya ba kowa ba a gidan nan. Ba kowa? Bari shiga ni ba an gani. Ayawa. Assalamu alaikum. Ke kullum muna fitowa aiki a ce sun ƙi biyan mu kuɗin wuta. Haba. Shiga ka duba mana. Kai, Gozo. Ba kowa a cikin gidan nan. Kuma albashinka na ga sabuwar katifa a ciki. Wallahi. Yau akwai rana garin nan. Bari dai in bari in duba. Kai inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ya tukwane na tun na aure aka sace? Yau za a yi bura uba a kambu babu wanda na san zai kwashe wannan tukwanin da karin bala'i sai zubi barazana sai yan nefa. Kambu abin da babu zai taba yiwuwa kenan bayan za a yi bala'i. Yau da kanisa na sai kasuwa da ake kai tukwa. Kambu yau za a yi bura uba. Mai gida ko ina zan kai ku ne wai tun da sai yawo muke da ku ne. A wuciya ka mai gida kaman ya ina za ka kai mu kasuwar kwari za ka kai mu mana. A kasuwar kwari tun da sai yawo muke da ku. Mana mutumi na ba biyan ka zami bane wai. To ku bani kuɗi na tukunna ya rike. A da Allah kai hakuri ka kai mu kasuwar kwari nan za ka kai mu. Mai gida kuɗi ku bani kuɗi na tukunna. Tun da zu muke yawo da ku ba mu shirya ba. Ka yi hakuri mu tafi nan wajen dillalin awaki nan kasuwar kwari za ka kai mu. Haba mai Ni gida. kayan nan ya mun yawa na kosa in so. Ka yi hakuri biyan ka zami biya ku kuɗi da yawa. Mai gida a wuciya ka mana haba mai gida yanzu in ka bar mu a nan gurin kai akwai matsala ba kawai ka kai mu kasuwa. kasuwa. Ku so ko ku bani kuɗi na gaskiya. Kai mutumi ne ana tarafa. Mu je da Allah mu je. Ku soke kayan ku ni ba zan je ba. Wuciya ka mai gida. Wuce ga shi kawai mu so Allah. Soke kayan ku ni ba zan je ba. Ba mu akuya. Saboda shi. Allah ya isa. Allah ya isa. Allah ya isa. Ba za a biya kuɗin ba. ‘Yan nepa ne mun zo ka ba mu kuɗi. Masu shaguna ina mai caji na, mai waya kai ma, mai batir kai ma,